damuwa ilimi jigon rayuwa wanda ya san bashi da damuwa Ma
sai kudi shi kuma Allah shine mai kudi ya jama'ar mu ku bari mu mantuwa ilimi jigon rayuwa wanda isan ba shi da damuwa kai saurayi ka tsaya ka ji gaskiya ke fudurwa dan Allah tsaya ku burukun ku kawai ku yi kwalliya mu ringa tunanin lahira in kuka yi waka ba ku da damuwa kowa bar dandali kwararo kwararo ba hankali shi dan yana so ne ya fitar da kuran kiyama yayin muku tsartuwa ilimi jigon rayuwa wanda isan ba shi da damuwa ku daina kallon wannan duniya cikin ta akai dukkan anbiya sun fita ba dadi sai shan waya idan da dadi da sun sai tsaya mun zo mu gansu suna yin rayuwa mama dukkan malamai idan muka yi haka ba mu da zulubi dan duniyar nan ba ta da tabbas cikin ta ba komai sai ruduwa ilimi jigon rayuwa wanda isan ba shi da damuwa Allah tuni ya fada mu cikin Qur'ani jigon ka bincika tambaya ma yayin da fada maka shin da mai ilimi da mara sani darajar su ko za ta kwatantuwa Wow.